kuma ko yanzu ka shiga intanet ka yi bincike a Tehran babban birnin Iran wani ɗakin bauta ne ya fi yawa tsakanin masallaci da ɗakunan bautar Yahudawa a Tehran. Ɗakin bautar Yahudawa shi ya fi ko'ina yawa a babban birnin Iran. Babu masallacin kun ga wa'annan ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ga mun fito muna magana akan malaman nan naku. Mu ba wai fa malaman ku ba mun tsane su bane dan aqidanci ko dan wani abu. A'a, maganganu da suke cikin jahilci da rashin sani. Ka ga malamin nan ba kana Najeriya baka taba zuwa Iran ba baka san hanyar Iran ba. Tsabar san zuciya da aqidanci da wa'anda kake gaya muwa tuma kai ne su. Ba su san me ake kira media ba. To ga media nan yanzu ka ce mu yi bincike gashi nan mun yi bincike. Da mu da kai duka ba mu taba zuwa Iran din ba. Amma tun da ka ce mi gogulin gashi mun yi gogulin a Tehran gashi nan a gogulin sun ce Iran birnin da kake magana suna birnin Tehran din suna da masallaci 2700 da wani abu inda kake magana gurin botan Yahudawan kuma guda 30 ne a bayanin a ƙasa gashi sun ce gun botan Yahudawan 30 ba ma duka suke aiki a cikin ƙasar ba ga su nan guda 2700 gaba ɗaya masallatai ne mun gaya muku malaman nan sun mai da ku tumaki dabbobi da ikai kawai malami wai sai ya zo ya zauna ai tun da 'yan Najeriya kuka samu matsala ku tun da kuka ɗauka cewa duk abin da malam ya faɗa wanda ba a Ƙur'ani yake ba gaskiya ne tun a nan kuka rabu da hankalinku kuka daina auna hankali da maganganun malamai kuka daina bincike ku in malam ya faɗa ku ka a fito a ce ya ƙarya kiri ga ƙarya yanzu firi mutumin nan ne ka ce mi gogulin mun yi gogulin ga ta nan kai da kake kallon bidiyo na an baka yadda ba yi gogulin ka gani 2700 da wani abu duka masallatai ne 30 ne gumbotar Yahudawa 30 din ma ba su aiki duka irin wannan abubuwan ne yasa kuka ga muna fituwa muna magana akan malaman nan kuma mu ba ruwan mu da aqida ni wallahi ko dan ina da irin wannan haukan sai mun fito mun kafe shi wa'annan malaman ku dinga aiki da hankali in suna faɗa muku abu saboda su yawanci wa'insu daga cikin su dabbobi ne ba su da ilimi akan abu su dai burin su ya za a tusa muku a gidanci wawa da kai ka fito kana ƙarya a gaban mahaukata sun ɗauka sun yadda wa'inda ba su da ilimin komai na duniya kai mun buɗe ido mun san duniya da kyau ba ƙauyawa bane mu da kuke zaune Najeriya wa'insu daga ciki ba ku da ilimin komai ba ku bibiyan komai ita kanta media ba ku san ma me media ba inda ake samun labarai na sahiha ba ku sani ba ga gogulin nan kai da kake kallo na je kai gogulin ka tabbatar da abin da muke faɗa irin abin ne yasa kuka ji muna cewa malaman ne mun fara tsintsiye da jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ni in naga bidiyon shi ma sai nake ban saurara wannan bidiyo da nake gani yana ta yawo a social media musamman a shafin TikTok inda wani matashi ya fito yake ta feshin wuta ga wannan bawa na Allah da yayi wasu maganganu da suke nuna wato tsantsar adawarsu da jamhuriyar musulunci ko kuma ce da musulunci baki daya. Ina zaton wasu shekara ɗaya da ta wuce nake ce da malamai lalle ku nutsu mu san abin da za ku rika faɗa saboda muna wani lokaci muna wani zamani da ƙarya ba ta taɓa ɓuya. Lokacin yin ƙarya ya ƙare, lokacin yin damfara ya ƙare, lokacin wannan ya ƙare, lokacin da za a ce kaza a rufe ka da yawun kaza ya ƙare, wannan lokacin ya wuce. Muna shekarar 2026, shekara mai abin ban mamaki, muna wannan shekara ne duk wani tone-tone ko in ce duk wani binne-binne da aka yi shekara da shekaru Allah yana tunkuɗe shi iya tone shi ba iya musulmi ba har ma wanda ba musulmi ba yau suna kallon duk wani abu da ake boyewa na ƙarya zai fito fili tunda Allah ya tona Epstein file, Allah ya fito da masu bautar Ba'al, Allah ya fito da Larabawa wannan sarakunan Larabawa aka gane ba addinin Allah suke bautawa ba Ba'al suke bautawa ai wato wani sirri kuma ya wuce wannan. Allah ya fito ya nuna yadda wato wayannan sarakuna na Larabawa da su wayannan malamai suke wa bauta ya zama ba Allah suke bautawa ba tare suke da Amurka da Isra'ila wurin rusa wannan addini. Al'umma duk sun gane duka hatta abin da ya shafi addini
propaganda ce suke yadawa da Saudiya take ba su dama su yi, to na sha faɗa cewa wannan lokacin ya wuce, yana da kyau malamai su fahimci zamaninsu, iya da kyau malamai su gane a wani zamani suke, a wace era suke rayuwa. Wannan lokacin ba lokacin da za a yi wannan binne-binnen ba ne, kun zo a lokacin da bai dace ba a karin hukumar lahu. Lokacin da kuka ci wannan kasuwar, lokacin ya wuce, har a wurin Allah, har a halarar Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin ku ya wuce. Madadin ku ɗaya da shedan, da Amurka da Isra'ila tare kuke samun ƙarfin ku guri guda. Wannan bayanai duk sun gama fitowa. Daidai lokacin da Amurka take fadawa bala'i da Isra'ila, a lokacin kuke fadawa masifa da bala'i. Daidai lokacin da mutanen kirki muminai musulmi suke samun nasara, a lokacin ku kuke rushewa. Mai hankali ya kamata ya auna me mahadauku, me alaƙarku, yaya walwalarku take daidai da walwalarsu, yaya nasararku take daidai da nasararsu, yaya nasarar raunana da kuma mutanen kirki na duniya take daidai da masarar da muke ciki a yanzu. Wannan shine abin da ya kamata mutane su hankali su fara dubawa. Wannan malami saboda tsanar da yayi wa jamhuriyar musulunci, ya ce ɗakunan da ake bautar ko wato cibiyoyin da ake bautar yahudanci a cikin Tehran, babban birnin Iran kenan, ya fi masallatai da ake yin ibada a ciki, har da cewa a je a yi gwagwalin a duba. To ko baka ce a yi gwagwalin ba, aka muku Allah, ko baka ce a yi ba, a wannan duniyar ta yau, ko da an faɗa wa'annan dai mutanen da na sha faɗa na gabanka, ina fata Allah ya kwato kwalansu, su ma su zauna su rika fahimta al'amura yadda yake. Kuma na tabbatar da ka yanzu duk abin da wani malami ya faɗa akan abin da ya shafi siyasa ko ya shafi wani abu, to za a je a bincika, kuma bincika za a samu ƙaryar da kuke yawan aikatawa, wacce kuke yawan faɗa da sunan Allah da sunan Annabi. Idan an taba ku, to an taba addinin Allah. Idan an zage ku ko an nuna an kalubalance ku, to addinin Allah aka kalubalanta. To yanzu an shigo duniya, labaran duniya, abin da ya shafi sha'anin duniya, shi ma gashi da yara sun fara fyace ku. Wannan lokaci ne da na faɗi cewa zai zo, kuma hatta su waɗannan robot ɗin da suke gaban kakar makallahu, su ma Allah zai ba su, zai yanta su, za su zama mutane, za su fara tunani. Nan gaba za a zo lokacin da in kun yi magana za a ɗaga hannuwa ce a'a malam, abin da ka faɗa ba haka bane ba. Za a zo wannan lokacin, kamar yadda mun ji an fara a Kaduna, malami ya nemi zai yi irin wannan, sai fitar da shi aka yi daga masallaci da sauransu. A hankali, ko kuna so ko ba ku so, saboda zamanin na gaskiya ne, Allah ya rusa ƙarya, shedan babu madadi, shi yasa ba za ku ci gaba da cin wannan karanku ba babbakar da kuka saba ci ba. Ba zai yiwu ba. Ba wani wanda zai shiryo ƙarya ta wuce. In ƙarya mutum ya shiryo, yana shiryo ta kwana ɗaya kwana biyu Allah zai tone ta, za a gani. In ƙarya mutum ya yada, shi ma kwana ɗaya kwana biyu za a ganta, ba ta daɗewa. Abubuwan ba daɗewa suke ba, cikin sauri suke fitowa. Allah subhanahu wata'ala ya yarda da mu, ya yarda mu hau kan layi na gaskiya, ya yarda mu ɗora al'umma akan layi na gaskiya, ya yarda ya ban mu da wannan addini na mai inganci da muke kansa, da kuma ƙoƙarin ganin gaskiya, da kuma goyon bayan raunana, da kuma goyon bayan ababen zalunta, da kuma yaƙar azzalumai a duk inda suke, alfamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu cewa lafiya, Allah ka ba mu sabati.